ki marjana ba. Soriya da mu. Na lafiya ba za a rika kula da su ko da yaushe a rika aikin su ba sai ina za su. Yarinya ta su ta. Amma ba daina mawari ana fita. Muna nan tare da shi muka zo muna can yana hutawa sai bai damu wannan kasar Najeriya da karɓe shi ba yana can yana hutawa. To ina ganin bisa da kika shiga kawai ki ba matsala. Ba matsala ki zuba ki kai shi za ku gaisa har hoto ma zan sama ku saboda ku duk sanda kika shiga ki zo. Kika zo ki tambaya layin yan awara. Ko ni shago ki ce a nuna miki shagon Waziri. Nan ne shagon da zai sauka yau ba bakin haɗu ba dama akwai a Najeriya akwai mata masu gaskiya ne sai ma Allah ya da akwai daɗin mutum Allah mutumi na wallahi ta yi sai kwanta hajiya ta lafiya. ƙaran maya Na ƙara ma. Kai da kwana ji kai min lekimo. Yan harkar da kake kawo mun baka dina kawo. Ba ka taka tuna mu. Na hazi na zaga. Na haɗu da wata. An yi sabon kamu. Abu an yi ai duk bici. Ya yaba. Ai duk kamun da ka san na cewa Akwai butulu akwai shigi na mutumi na. ai kuma ya faru. To yaya aka tsaya? Mun yi magana za ta zo. An yi akan Irin tamu ce. dan ba ta minti biyar. Ba fa na fasin fa. Harkar ta madarci. Irin tamu ce? Ba su zo ne ce ba. Amma za ta fama da ranka. Ya kuka yi. Noman mu gama. Na da ya kai. Amma ba na sha wahala. Wallahi na sha wahala. Ba dai ta zo ba? Za ta. Ba dai an sai da lissafi ba? Biyar. Allah ya kawo ta. Ta minti. Ta tafi. Allah ya kawo ta. Hai. Ta wuta ma. Ma dai ba ni gidan. A ƙara ma? Ya ka zo da labari na ƙara ma. Ka zo da labari mutum. Ya zane dan Saudiya. Sai mace nai a Spain ne ya ce tare muke da Messi. Tare ma shi fa da na sani. Ce mata ne tare muka zo da shi. Ta ce a za ta zo ta gan shi ko ce ta zo yana nan Ya kuka yi. Ta ce za ta zo. za ta zo ganin shi. Sauran minti nawa? Ba jima ai azuma za a yi. Amma ka mutum na Allah ya kawo ta lafiya. abin da za a yi yanzu ka shiga ciki in ta zo. Sai ka kira ni. Kafa mun ta. Ni zan fara yi da fituwa za ka yi in shiga. Shi ne mutumi na da ta zo ka kira ni. Ka in je ka shiru mutumi na. Dauki tarbinka. Amma carbi dole mai yawo da ita da dai. Unguwa dai an samu malamai ne. Aba komai ya kammala ya Ta zo ka kira ni. ba ka da matsala mutumina. Ba ka da matsala. A yau din nan are da rabo a taranin gida na zaki kwana. Ba abin da zai sa na bari shi da hukumar jinin zama jinin jikina. Yar halakin ya ambato. Yar halakin ya ambato. Yanzu ne nake tunanin ki. Lafiya da wallahi. Ai. Tun da yanzu, tun da muka haɗu ki. Nake ta nan. Nake ta jerin wuce ki. Shuru. To kuma ai ne masa bayani yake ganin kamar wai ba ce akwai wata a Najeriya da abin da za a yana ciki masa magana da fito ga amma ba a gaggauta za a yi gaggauta za a yi
Zainabu aiken kenan? Ina kika je? Ai, ka san da ni? Kai, dakata. Zainabu aiken kenan? Baba na ne. What?